Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullah. So, alhamdulillah. Da farko dai ina muku barka da isowa da kowa da muka gani da wanda ba su samu zuwa ba. Muna muku barka da zuwa. So, President ta yi bayani mai daɗi mai kuma ratsa kasancewar ta yi magana a kan ubana mai girma gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, Dallatin Katsina Mafawallah Hausa. Jajirtaccen gwamna wanda ba mu da irin shi a duka faɗin Najeriya. Mai girma gwamna kamar yadda ka ce ya ba da dukkan wanda zai bada, to alhamdulillah. Da farko dai zan fara shimfiɗa kamar haka. Na ji daɗin wannan ƙungiya da na ga mace ita ce bayan president ta. Kamar yadda ka ce ana ƙungiyar mu da lakaci da mata zalla, ka ce kuma zan kunshi. To alhamdulillah, ya'yan maza ya'yan mata ne kamar yadda aka sani, tun da kowane ɗa namiji da uwa yake a kuma jin daɗin mu yau yan jihar Katsina ba a basu a baya ba, ganin cewa wasu kace sun tafi da kuma kun domin ba da gudunmuwa a matsayin ku na ɗalibai, kuma kuka yi sha'awar cewa kuna so ku je ku yi ma gwamnan godiya kan irin abubuwan alkhairin da ya muku. Kamar yadda aka ce in ji Hausawa, yawa kyauta ne ba na bari ba. A matsayin mu na 'ya'yan mai girma gwamna, wa'anda mu kullum so muke mutu ina ake yaban shi, kuma so muke muga su ke son ganin shi. Mai girma gwamnan jihar Katsina mutum ne mai sauƙin kai wanda ko da yaushe ko ka sha abu da take yakan ce duk wanda ya zo gani na talaka na ni abu da nake ya zo ya gani, saboda ni gwamna ne, gwamnan al'umma, kuma kullum ni buri na in ji me ya kokan al'umma. Alhamdulillah, a matsayin ku na ɗalibai wa'anda kuke a Maryam Abacha University, kuka ga cewa ya kamata ku zo ku bani ko ƙungiyar ku, saboda kila wani jajircewa ta da bincike da kwace kun yi. To alhamdulillah, dama in ji Hausawa suke cewa shi wanda ya isa ba shi ke cewa ya isa ba, sai dai duniya ta gwada mashi cewa ya isa. So alhamdulillah, muna ma Allah godiya, kuma insha Allah kun zamo 'ya'ya namu, kun zamo jikokin mai girma gwamna. Wannan takardar duniya ta gani, saboda muke kwastin ko ina kuma yana shiga, zan kai ta hannun mai girma gwamna. Kuma kamar yadda na gaya muku cewa gwamna ne, gwamnan talaka, gwamna ne mai saukin kai, gwamna ne wanda ke neman kusanci kullum da talaka. Damuwar talaka shi ne al'amuran da suka dame shi, saboda wannan alƙawari ne tsakanin shi da ubangiji. Insha Allah mai girma gwamna zai dukkan abin da kuka yi, saboda ga bidiyoyi na mini za mu zo mu buɗe mashi ya gani, kuma mu ba shi takarda mu gaya mashi cewa jikokin shi suna so su zauna. Kuma insha Allah in ya ba da lokaci za a gaya muku, daga diyata nan Zainabu, insha Allah za ta gaya muku, za a ba ku lokaci, za ku kokari ko ku gana da mai girma gwamna, kai mashi godiya. Kuma gaskiya na ji daɗi irin gudunmuwar da mai girma gwamna ya bada, wadda ni ban ma sani ba, amma yau gashi na ji daga bakin kun zo gabana kuna yabon mahaifina, kuna ji daɗi. Kuma mun gode. Insha Allah bakin abin da muka ga za mu iya, za mu ci gaba da taimako a matsayin ku na 'ya'yanmu, inda ku 'yan jihar Katsina ne, kuma yanzu muka fara hidimar nan da kanta.
to farda an ce mata zalla, amma yau dai ga mazan ne sun ce an sarka da su. To shi ke da Allah ya mana jagoranci, a mai da kwazo Allah ya mai da ku gida lafiya, kuma Justice Musa Ɗanladi mutumin kirki ne gaskiya kun yi dace da uba na gari.